za a kai kimanin kamar sati ɗaya almost a week. So to satin da ya fara me ka fara yi? Me ka fara ko me ka fara yi? Gaskiya ni dai a lokacin da na ji jikina gaba ɗaya ya ɗauki zafi, na je na zauna na aje mashin ɗin, sai abokina yake tambayo na ba ni da lafiya, na ce lafiya lau nake, ya ce a'a ba ka da lafiya. To sati ɗaya yau nawa ga yau muna 7 ga wata ko? Mun ka ce sati ɗaya kaga ai muna wajen On 31st. Yanzu sati ɗaya da dawowa, amma can da 6 da dawowa. To amma can samuwa abin ciwon rashin lafiyan kamar daga yaushe ne? Ranar da zan taho ne. Ranar da za ka taho ne ka fara? On Saturday 31st. He arrived here after a day. Ya dawo nan kan 1 ga wata kenan. Oh, 1 ga wata ya dawo. Or we can take it second. 31st is the onset date when he he traveled for 2 days. Akwai amai? Na yi amai sau ɗaya. Yaushe ka yi ama? Yau. Yau ka fara ama? Cikin aman menene ka gani? Da yawa abin da na gani kawai amai ne, abincin da na ci shi ne na amaya. Fitsarin dai ne da jini sai kashi kuma da majina. Shi wani tarin na kana shi yana hidda kaki ko kaki? Yana hidda kaki. Kana hidda kaki majina amma ba yawa. Ba ta da yawa. In aka ce ka yi kaki yanzu da ƙarfi kana iya? Ba ka iya ba. Gaban na ciwo. Baya fa? Yana ciwo. Joint pain duka. It's okay?